Allah bai, wannan kadarar satifan duce. Na gama! Yalla bai! Ya ne? Yalla bai, fitsari nake ji. Je ka maza. Na gama! Kai, La, ashe Krishna ne? Ya haƙuri, na ɗauka na ni ne ai. Oh, na ɗauka kai na ni ne? Kalli na nan fa, zo nan kai, kalli zayinsa. Ɗan raina hankali, wannan kuma ya kai kafa 6. Ba ki san tan da kika kamo shi ba ne? Ɓaci rai da faɗa da kake yi mata, san bai dace ba. Wace maganar banzar kake son gaya min? Ni din? To kai din me zan? Da girmamawa da ɗabbagawa kake so na kira ka to? Bangara ju. Me yasa kake zargi na akan cewa da gangan na yi? Ko da gangan kika yi, ko ma ba da gangan kika yi ba, daga ƙarshe dai dole na san sai an san madanu waje. Shiga ciki. To sai an jima. Wato ta taba ka, hadda. Ni kuma na taba ka ga bushiya ya taba ka ko? Kai. Wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube ta Algaita Dub Studio TV. Wai kenan.